Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu musamman alhazai ko hajiya wanda aka shirye-shirye domin tafiya aikin haji, Allah ya sa a je lafiya a dawo lafiya, Allah kuma ya sa a yi haji karɓaɓɓiya, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Muna bayani akan abubuwa da suka shafi mata a lokacin aikin haji, wanda muka fara tun daga gida. Idan kin samu kuɗi ko wadata ko arziki, ko ke kika biya wa kanki ko wani ne ya biya miki, to akwai shirye-shirye guda uku tun daga gida. Shiri na farko shine da wa za ku tafi, da mijinki ko da wanki ko da ƙaninki ko da mahaifinki ko kuma da wani ɗan uwanki da babu aure tsakaninku da shi har abada saboda nasaba ko saboda shan nono. To waɗannan su ne abokan rakiyarki, saboda wata larura tana iya taso miki wanda kuma za a nemi waye zai tsaya miki, kya ma iya mutuwa tunda ana mutuwa aikin haji. Kaga za a ce to ina dan uwanta, kuma za ki iya jin rauni ana wanda ake bukata a taba jikinki ko a ɗauke ki, kin ga wannan duka, ko kuma ke ma ki lafto kaya kina bukata wanda zai taimaka miki wajen abin nan, ko kuma wani ya kawo miki reni ko wani ya tunkuɗe ki ko wani abu da ake kokawa a karɓo na ƙarfi, bai kamata a ce kina kokawa ba. Duka dai kina bukatar taimako dai na wani namiji a kusa da ke, wanda kuma ake ganin maharaminki shi ya fi cancanta. In akwai mijinki, in ba mijinki, mahaifinki ko ɗanki ko shiƙiƙinki ko li'abbinki ko li'umminki ko dai waɗanda babu aure tsakaninku da su har abadan abada ta hanyar shan nono ko nasaba. Sannan abu na biyu muka ce dole ya zama ba kya yin idda ko takaba. Wato idda shine mijinki ya sake ki, kina tsakar idda kuma lokacin aikin hajji ya zo, to kin ga baki kare idda ba, ba za ki tafi aikin haji kina yin idda ba. Ko kuma kafin ki tafi aikin haji sai Allah ya wa mijinki rasuwa, to kin ga kina tsakar takaba, ba kuma kawai za ki kama ki tafi aikin haji ba, dole ki tsaya wannan haƙƙin na mijinki ki sauke shi tukunna. Amma muka ce idan kin riga kin fara aikin hajin ko kin shiga, sai kuma wato aka ce mijinki ya rasu, kina Jidda ko kina Makka ko kina Arfa ko kina Muzdalifa, to ba za ki yanke aikin hajinki ba, sai ki ci gaba tunda kina tsakayi abin ya faru. To kuma ba za a yanke haji ba, in ma kin yanke ba yadda za ki dawo, sai dai kawai ki ci gaba da kula da ka'idodi da aka sharɗanta ma wacce take yin wato takaba. Hakanan kuma kina Makka ko Jidda ko Arfa ko Muzdalifa ko dai kina tsakar aikin haji, sai kuma aka ce mijinki ya sake ki, to wannan sakinki da mijinki yayi bai shafi cewa sai kin dawo gida kin yi idda ba. Tunda kina tsakar aikin hajji ya sake ki, sai ki ci gaba da yin iddaki, ki kirga kwanakin, sannan kin dawo kuma sai ki dora akai. Amma in kina gida ne abin ya faru, biki riga kin je airport ba, biki riga kin hau jirgi ba, biki riga kin tafi ba, sai mijinki ya rasu ko ya sake ki, to dole ki yi haƙuri ki gama wato iddaki ko ki gama takabaki kafin ki tafi. Ko da ku an riga an biya, za a iya jinkirin wannan kuɗin ko a siyawa da wani in ya so shekara mai zuwa, ko kuma aje miki kuɗin shekara mai zuwa sai ki tafi. Sannan abu na hudu muka ce idan babu mijinki ba za shi ba, ko ɗan uwanki ba za shi ba, ko kuma to sai in akwai hukuma, akwai jama'a amintattu, kamar akwai taron mata da yawa ko ƙarƙashin hukumar alhazai, wanda a ciki akwai malaman bita, akwai malaman faɗakarwa, akwai kuma hukuma ta lafiya wanda ake tafiya da ita, likitoci maza da mata. To kin ga wannan a cikin jama'a kike, in wani abu ya faru, in ya shafi mata, mata za su taimaka miki. In ya shafi harkar lafiya, dama akwai likita mace za ta baki gudunmawa. To kin ga wannan an samu sauki. To wannan shine abu na hudu. Abu na biyar, in an zo wajen ɗaukan hirami, to mun ce su ita mace ba ta da wani wato rigan harami na musamman da za ta sa. Kayanta na jikinta ma tana iya amfani da su, ba a sharɗanta mata sai ta sa kore ko fari ko shuɗi ko baki ko algashi ko wani kala ba. Abinda ake so dai ta yi shiga ta shari'a, wanda babu bayyana tsiraici, babu bayyana ado, babu kuma rangwaɗe-rangwaɗe, tunda ta riga ta yi harama da aikin haji, babu wannan. Amma ba a keɓance mata wani kaya na musamman kamar yadda aka wa namiji, cewa shi sai dai ya kwaɓe riga da wando da hula da sauran abubuwa da suke ɗinkakku ba. To ita mace ba a sharɗanta mata ba, za ta iya sa ɗinkakke. Abu na shida, abin da aka ce mace ta yi a wannan guri shine kar ta sa niƙabi a fuskarta, ka kuma ta sa safa wato a hannunta. Wannan su ne kaɗai abin da ya shafi mace a wannan guri. Shi namiji ba zai rufe kai ba, ba kuma zai sa ɗinkakkun kaya ba. Wannan su ne doka biyu da aka sharɗanta wa namiji a wajen ɗaukan harama. Ita ko mace ba za ta sa niƙabi ba, ba kuma za ta sa safa hannu ba. Ita kaga za ta iya rufe kanta, za ta iya sa ɗinkakkun kaya.
wanda a lokacin namiji shi kuma haramun ne ya rufe kansa, haramun ne ya sa ɗinkakkun kaya, wanda kuma in ma ya yi to laifi ya hau kansa. To kun ga anan wato waɗannan mahazuratul ihram kenan wanda ya shafi maza wato da kuma guda biyu da kuma wanda ya shafi mata guda biyu. Sannan kuma in an zo an ɗauko talbiya, ita mace wajen talbiya za ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta. Kun ga wannan shine abu na shida wanda mace ba za ta yi ba, shine ba za ta dinga ɗaga mana tana labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, wannan ki ban maza su ta yi, ki ƙasa-ƙasa ki dinga labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik, saboda ke muryarki ba a son a jinki kina kwarmato kina ɗaga ta da ƙarfi, duk da ambaton Allah kike yi, amma komai na musulunci yana da tsari, yana so a ga mace a nitse, ana son a ganta kuma muryarta ta yi ƙasa-ƙasa. To sannan kuma in an zo dawaful wada'i za ku ga maza sun buɗe kafaɗa, ke ba za ki buɗe kafaɗa ki ba, za ki ga suna yin sassarfa suna gudu-gudu, ke ba za ki wannan gudu-gudun ba. Kin ga nan ma an samu guda biyu, an ɗora akan waɗancan guda shida ya zama guda tara kenan. Sannan na goma kuma in an zo wajen sa'ayi inda ake sa alamar koren nan da ake fita da gudu, ke ma wannan ba za ki ba, bai shafe ki ba, namiji kaɗai ya shafa. Kin ga an samu abubuwa guda wato goma kenan waɗanda yake ɓance ki ke kaɗai. Sana haka in an zo arfa wannan babu bambanci tsakanin namiji da mace a arfa. Sai an zo muzdalifa. A muzdalifa inda za a kwanan nan mata da yara da tsofaffi su suna iya yin gaba tun gari bai waye musu a muzdalifa ba, idan 12 dare ta yi muntasifin laili ya wuce su tafi su je su jifan su a ragowar wannan daren, sannan kuma su wuce maka su je su dawafin su yi sa'ayin su ma kafin cinkoso ya fara. Wannan ke an miki wannan saukin. Sannan kuma za ki iya wajen jifa da wajen yanka da wajen aski, a nan gurin ke ma kina da bambanci da namiji. Ke a wajen jifa za ki iya yi da kanki, kuma za ki iya sawa a miki idan akwai cinkoso ko turmutsetseniya ko kuma kina da larura, wanda shi ma namiji in akwai larura zai iya sa a masa. Sannan wajen aski ke ba kya yin aski, kin ga namiji shi zai yi aski ya kwalkwabo, ke ko sai dai ki dan gutsire gashin ki daidai gwaran kan anmula, kin ga an samu biyun an hada ya zama 12 kenan. Sannan wajen yanka ma kina iya wakilta wani, duk da nan za ki iya zuwa wurin da ake siyan rago ki siya da kanki a danne miki ki yanka da kanki. To amma an san mata da yawa ba sa son yin yanka saboda abu ne da akwai dan alamar dan wani abu a zuciya haka, kaga mace tana da tsoro ta sa wuka ta yanka har jini ya fito, da wuya ka samu macen da, amma in zaki iya babu matsala. Amma in ba haka ba kina iya wakilta wani ya miki wakilci, da kin ga wannan ma abu ne da kika yi tarayya. Sannan a wajen dawafi, ke ba za ki dawafi da ɗakin Allah ba kina jinin al'ada, sai kin yi tsarki sannan ki je ki dawafinki. Ga wannan shi ma hukunci ne da yake ɓance ki. Za ki duk abin da mai hajji yake yi, kin haihu jinin al'ada, jinin biki yana zuba ko kuma jinin al'ada yana zuba, duk abin da ake yi a hajji za ki yi, amma ban da dawafi da ɗakin Allah, shi sharaɗinsa sai da tsarki. So sai ki jinkirta ki tsallake dawafi, sai kin gama komai kin yi tsarki kin yi wanka, sai kuma ki zo daga baki zo ki yi dawafinki. To haka nan in za a taho biki dawaful wada'i ba, wannan dawafin ban kwana da ake cewa a umara ba a yin dawaful wada'i, amma a hajji ana yin dawaful wada'i. To wannan dawaful wada'in an samu ku ranar tafiya, kafin ranar tafiyar ta yi kuma ko ranar tafiyar ta zo sai jinin al'ada ya zo miki. To jinin al'ada ya zo miki kuma gashi an yi shirin tafiya, to kin ga ba za ki ce to ai a jinkirta min sai na yi tsarki ba, ga jirkin ku zai tashi. To a nan gurin ke ma hukunce ne da yake bance ki cewa ba sai kin yi wannan dawaful wada'i ba, tunda jini ya zo miki sai ki tafiye ki. Sabanin dawafin haji, wanda shi dawafin haji in biki yi shi ba dole a yi ɗayan uku, ko dai a ɗaga tafiyarki tunda hajjin ki bai cika ba. A baya mun ce rukunan aikin haji waɗanda in ba su ba haji guda 4 ne: niyyar ɗaukan hajin, dawafi, sa'ayi da kuma tsayuwar arfa. To kin ga ke biki dawafi ba yanzu, ga kuma lokacin tafiya yayi kuma biki tsarki ba, in kuma an taho hajjinki bata cika ba, to kin ga ɗayan uku a nan, ko dai a canza miki shadul na tafiya, sai ya zama ke ba za ki tafi ba, a saki a jirgi na gaba ko jirgi mai zuwa, ko kama kin ga an yi miki maslaha kenan, sai ki bari ki tsarkinki ki je ki dawafinki. Sannan na biyu, ko kuma in an matsa sai an taho din, to fa ki bari in kin taho fa hajjinki bata cika ba, mijinki ba zai taba ki ba har sai kin yi dawafi na haji.
kin ga wannan dawafi yana kanki, alfarma hajji tana kanki. Ko bayan wata ɗaya ne sai kin dawo, wanda wasu malamai suna ga kamata a yi dawafin wato hajji, dawafin hajji na farilla a yi shi kafin watan hajji ya mutu. Lalle a yi shi kafin watan hajji ya mutu, domin Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Ga kenan ashe a cikin watannin hajji ake so a gama ayyukan hajji. To kin ga kenan ko an tafi da ke dole a da ke zo ki dawafin nan sannan ne kika gama aikin hajji. Ko kuma in da zama dole ba yadda za a yi, to sai a ɗauko fatawan malaman da suke ganin za ki iya zuwa ke dawafin haka bisa larura, kamar yadda mutum in lokacin sallah zai fita ba shi da ruwan alwala, ba shi ƙasar taimama, yana yin sallan hakan ba alwala ba taimama bisa larura. To kuma sallah ai ta fi dawafi ƙarfi, to ita ma an yi ta ba alwala babu taimama saboda laruran lokaci zai fita. To shi suka ce ita ma za ta iya dawafin haka saboda lokaci zai kure mata, sai ta yi wannan bisa larura. Kun san an ce larura abu ne da bai kamata ba amma dole ta sa za a yi shi, amma nuturra. To shine wannan. To wannan su ne kunce-kuncen da suka shafi wato mata dangane ga abin da daji. Shi yasa a wajen mahazurat din ma malamai suke kasashi cewa akwai abin da ya shafi maza da mata, kamar aske gashi. Wannan doka ce da ta shafi maza ta shafi mata. Kowa in yana cikin haraman nan ba zai aske kowane gashi da ke jikinsa ba. Na biyu, yanke farce, shi ma wannan doka ce ta shafi maza ta shafi mata. Sannan saka turare ta shafi maza ta shafi mata. Yin farauta ta shafi maza ta shafi mata. Yin aure ba za a daura aure ba, ba za ka daura ba za a auren maka ba, shi ma ya shafi maza ya shafi mata. Saduwa da mace da namiji shi ma ya shafi maza ya shafi mata. Rungumar juna shi ma ya shafi maza ya shafi mata. Wanda ya shafi maza kawai kuma ɗinkakkun tufafi da kuma rufe kai. Wanda ya shafi mata kaɗai kuma saka niƙabi da safa hannu. Da waɗannan su ne mahazurat kashi uku, na mata kawai, na maza kawai, da wanda ya shafi maza da mata. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.